Jama'a assalamu alaikum sunana Usman Kabara ina cikin atasaye kawai sai na ci karo da kunkurai ko kunkurai ya danganta da yanda kuke kiran su ga sunan a ƙasa suna nan a dan tsandaurin can suna shakatawa hankalin su kwance saboda sun san ba me kama su ga sunan sai da na irga sun kai kusan guda 10 akan wannan dan tsandaurin haka sannan kuma akwai wasu a cikin ruwa kanana da manya shin mu isa mu dabbobin mu irin wannan da mun gansu kawai sai mu kame su mu cinye misali ya kamata mu dinga alkinta irin wannan dabbobin namu saboda bamu san mi isa Allah mai duka ya halicce mu ya halicce su a doran ƙasa ba saboda mu tabbatar da cewa kila suna rayuwa amma kuma bamu san kila wasu abubuwa kila suke cire mana wanda ya kamata a ce mu ma muna kula da su saboda su ma kila suna raba mu da abubuwan da kila bai kamata a ce suna tare da mu ba amma kuma su sun cire mana wannan abu amma mu saboda bamu sani ba sai mu zo muna cinyewa bayan da muka iya kawai duk inda aka gani sai dai a ci saboda haka ya kamata a ce muna lura da irin wannan abin sosai shi sa nace bari dan dauka mu gani ina cikin atasa ai kawai na ci karo da su ga sunan hankalin su a kwance mu amma da an je su sai duk a kwashe su a cinye da an ga kunkuru a ruwa indai hana kama kifi ma dauke shi za a cinye shi ko a kudancin Najeriya ko a arewacin Najeriya ko a kasashen mu na Afrika ma gaba daya saboda haka wannan ce ta sa kuma in ba a manta ba kasashen tura da yawa suna zuwa yawon shakata a kasashen mu ne saboda su ga irin wayannan abubuwa saboda su in suka gansu su dadi suke ji suna barin nasu suna ma kokarin kare su a kasashen mu na Afrika muna da dazuzzuka da gulbaye da ruwa wayanda muke da irin wayannan abubuwan da ya kamata a ce mun alkinta su tura suna dada zuwa ana da kasashen duniya suna yawon shakata da bude ido suna ba da kudi ana samun kudin shiga a kasashen Afrika amma dai sai mu cinye su a cikin mu mu ba mu samu kudin ba mu kuma mu da dabbobin wannan shine babban kuskuren mu yanzu haka wannan wurin kaman dan tsibirin ruwa ne ko kuma in ce idan ruwa ne aka yanka wannan idan ruwan da aka yanka idan kuka lura za ku ga cewa ruwa ne da ya zagaya ta jikin inda ake yin atasaye sannan kuma ya kai tsawon kilomita ko kuma in ce mil 50 kenan kakalla kilomita kusan 100 ya zagayo ta jikin ina ta Rappahannock River nan duka shi ya je zagayo dawo saboda haka wannan wuri kuma an yi shi tun kusan ci wannan gulbin ruwan an kirkire shi ne tun 1830 saboda haka an dade da yin sa amma gashi nan har yanzu yana nan shekaru ɗaruruwa saboda haka mu kula da kasashen mu mu reni kanmu mu reni dabbobin mareni environment ko kuma yanayin muhallin da muke zauna a ciki sunana Usman Kabara kar a manta a yi subscribe sannan kuma a biyo ni muga duniya abu kuma shafuka na sada zumunta a duk inda aka ci karo da Usman Kabara assalamu alaikum